yanzu kai dan Alhaji yunwa har ta kai ka ga shan nonon kariya ba ba yunwa na kai ai a hida da arziki yahi a mutu abin mai gado kai wani ra talumi ne kai ni talaka ne mai aqida ban dokar walakanci kuma ban dokare ni Alhaji kai da Alhaji mu wala Alhaji wallahi zan ga ya miki gaskiya kin daji don wan ga yaro gidan kudi yake ka manta abinda kuka taba mun a hanya ba ku san darajar mutane ba to ni ne dan Alhaji wanda kudin baba na ba su karewa Washere Entertainment return back with a movie blockbuster kawo tare cikin gidan nan da Allah dan Alhaji kenan wallahi inda ina santa dan Allah ka babbari duniya tana rudaka barcin da ina jin nauyin ka na rantsa da Allah da ku kai su ka bar gidan ga wanga yaro ni asuna ne dan Alhaji kenan ni wallahi ba dan Alhaji bane dan wahala ne wallahi dan Alhaji sai Allah wanga wane ne baba na ni taman baba kana da baba sama na fado kar ka shiga man gida be kamata a ce kala walakantar da mutane ba Allah mara kanshi ya ce walaqad karamna bani adam sababul muslimu fasuqu zagin muslimi fasikanci ne love cheating betrayal Alhaji EFCC ba ta bari na ta ba ni kwangila naki EFCC sun hake da account dinka kai ka shikenan an yi fayo kinga wannan rahar saki ita take sa ina ƙara sanyi ina tunanin cewa ka fara mafarkin rika manyan kamfanoni ma da manyan motoci ni aljanna kawai nake mafarki ba kamfunna ba The story of a boy who his father have money and he was born with a golden spoon. He do whatever he like because his father is always backing him. He has been surrounded with a fake friends giving him wrong advices. What happened next? Find out in Dan Alhaji. Wannan file ne na Alhaji awwal makama. Kada ka ƙara man magana awwal makama. Naji an ce kana nema na. Ina da kuɗi amma ban taɓa zakka ba. Inna lillahi. Dai duk mutumin da bai yi zakka ba, lahira Allah wuta zai sa shi. Tashi ka ba. Tashi. A bashi aiki. Jama'a ka san gidan ga sun cika. Kai ba ni na kawo ka ba. Da gidan ka mugu ne. Kai daga gani na ya ka tani mu jahili ne. Transportation. Shehu dan mahi location Alhaji awwal makama MD sahab 2 DOP Yahaya dalibi kusau assistant producer YS boy Kaura producer Alhaji Aminu Kaka assistant director Muawiya Passion This film has received a special attention from the highly intelligent director Abdul Erloko Germani rayuwa kina annabi yayi gaskiya man kala ana falaisa huwa duk wanda yace shine dama a rayuwa ba shi bane Baba Allah ka samu kuɗi dan Alhaji coming soon